Abubuwa guda uku da suka faru ƙasa da sati ɗaya babban abin ban mamaki ne da ya kamata dukkanin ɗan Najeriya ya koma zuwa gare shi ya yi nazari. Kuma babu shakka da akwai abin tuhuma ga dukkanin wani shugaba da ya zamto na wannan yankin ne, tun daga kan malaman addini, talakawan yankin da kuma sarakunan yankin da 'yan siyasan yankin da masu kuɗin yankin. Bari mu misali akan abubuwan da ya faru kuma sannan za mu yi dubiya zuwa ga wata magana da ɗaya daga cikin 'yan majalisa a ƙasar Amurka ya taɓa faɗi na cewa kuɗin da ake turowa da sunan tallafi daga ƙasar Amurka kuɗi ne wadda ake ɗaukar nauyin ƙungiyoyin ta'addanci. Wannan abin dubawa ne. Kowane ɗan Najeriya akwai buƙatar ya yi tambaya ta musamman akan shin waɗannan kuɗaɗen da ake aiko su ta hannun wa suke zuwa, sannan kuma hannun wa suke isa, ofis ɗin wa suke zuwa. Duka waɗannan abin tambaya ne. Kamar yadda muka sani an sace ɗalibai a jihar Kebbi har mutum 25. Ana tsaka da wannan tattaunawar ko kuma wannan alhini sai kuma ga abin da ya faru a jihar Neja wanda aka yi awon gaba da ɗalibai ana kyautata zaton 200, wasu suna cewa 300 ko sama da 200. To duka dai waɗannan abubuwan da suka faru mun sani dai ba za su faru don karan kansu ba. Babu yadda za a yi a ce ana zaune ga gwamnati, ga ƙarfin iko, ga alaƙa da ƙasashe manya manya wadda suka ci gaba, wadda za su iya kamo duk mutumin da ya taka musu burki ko ya yi musu wani abu wadda ba daidai ba ko ya zage su ko ya ci mutuncinsu. Yanzu za a yi tracking a gane anguwa gari kaza yake, anguwa kaza yake a kuma kamo shi. Menene laifin irin waɗannan mutanen? Laifinsu kawai shine sun fito sun faɗi ra'ayinsu a ƙasa ko kuma sun fito sun faɗi wata magana wadda ta saɓa da ra'ayin wani ɗan siyasa. Kawai sai a zo a kama su a kuma wato tafi da su a je a hukunta su. To ina ga wanda ya zo ya ɗauki rayukan al'umma? Ina ga wanda ya zo ya rushe gidajen mutane ko kuma ya zo ya kori mutane ko ya tafi da wasu mutane ya yi garkuwa da su, ya anshi miliyoyin kuɗaɗe a hannunsu? Idan har wannan bai zamto abin nema a kamo shi a zo a hukunta shi ba, ta ya kuma aka je ana kamo wanda yana cikin gari bai ɗauki makami ba, bai komai ba, kawai gurinsa kawai shine kaza ya gani ya ce ba daidai ba ne, kaza ya gani ya ce ba daidai ba ne a gyara. Ya kamata a ce a koma zuwa ga hankali. Wannan zai gwada mana duk abin da yake faruwa. Ɗaukar alhakin waɗannan abubuwan yana wuyayen shugabannin namu wadda ko ɗaya daga cikinsu ba za mu iya tsamewa ba. Haka zalika kamar yadda na ayyana cewa malamai da sarakuna da dukkanin wasu wato waɗanda suke waɗannan yankin hatta talakawa suna da alhaki. Kuma alhakinsu yana wuyan wato alhakin mutanen da ake ɗaukewa ko ake zalunta duka yana wuyansu. Kowa da irin gudunmawar da zai iya badawa. Kuma sannan kamar yadda na faɗi a koma zuwa ga tushen waɗannan abubuwan. Duka su wane ne tushensu? Gwamnati ta sani, a bayyane yake, kuma ɗan ƙasa ya sani, talakan da ake ma hakan ya sani. Illa dai ya zamto matsoraci, illa dai ya zamto bai da cikakken ikon da zai iya control ɗin kansa, ya ɗaukan ma kansa mataki. Ya zauna yana da cikakken tsoro, yana jin tsoro, a firgice yake, a razane yake, ba zai iya yin komai ba saboda tsoro ta riga ta razana shi. Mu kalli ƙasashen da abu kaɗan wadda bai taka kara ya karya ba suke tsayawa tsayin daka domin ƙwato 'yancinsu. Mu kalli irin ƙasashen da za ka ga sun ci gaba. Mutum ɗaya ne za ka ji an ce yau an harbe, duk ƙasan za su fito, mazansu da mata, yara da manya, tsofaffinsu da dattijansu duka su fito su zo su yi zanga zanga kuma su yi turmi a kan titi su ce ba za su wuce ba har sai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sai an fidda sharaɗin nan da suka fitar an cika su sannan za su koma, ko kuma a tabbatar musu da garantin cewa za a ɗauki mataki a kai. Kuma su tafi su ce idan har ba a ɗauki mataki ba daga nan zuwa kwana kaza to babu shakka za mu zo mu ɗauki mataki. Za mu dawo mu cigaba da zanga zanga. To irin tsorataccen ɗan Najeriya wadda ya yarda ya ci gaba da rayuwa cikin abin da yake kai ba zai iya irin wannan tattaki ko kuma tsayin daka akan abin da irin waɗancan suka iya yi ba. Akwai wani bawan Allah ya yi wani bidiyo wadda yake cewa an mayar da ƙwaƙwalenmu tamkar wato ta ƙwaƙwalen dabbobi wadda ake control ɗin da malaman addini. Wanda kuma haka yake, da malaman addini ake amfani a yi control ɗin ƙwaƙwalenmu, a mayar da cewa waɗannan zaluntar mu da suke yi mu bar su da Allah,
Allah Subhanahu wa ta'ala zai bi mana sawu. Ai Allah Subhanahu wa ta'ala saboda munanan ayyukanmu ne ya sa, saboda kaza, saboda kaza. Duk su kawo ayoyi su mummurɗa su, su aje su wajen da suka so don goyon bayan azzaluman da ke kiran su fadar gwamnati su yi musu addu'o'i, su kira su fadar gwamnati da sunan sulhu, su kira su fadar gwamnati da sunan ci gaban ƙasa, su kira su fadar gwamnati da sunan abubuwa mabambanta. Idan aka tsara a kira su a ba su kasansu ai kashe mu raba da su. Duk don haka suke karkatar da hankali da ƙwaƙwalenmu da irin waɗannan kalaman. Ya yi bayani ƙwarai da gaske wanda akwai buƙatar bayani mai muhimmanci akan irin waɗannan abun saboda mutanenmu su koma. Haka zalika ya yi wata magana a gaba mai muhimmanci inda yake cewa da zalunci da kuma yaƙar zalunci ibada ne. Kamar yadda kake kallon sallah ibada ne, azumi ibada ne, zakka ibada ne, hajji ibada ne, haka shi ma yaƙan zalunci da kuma tsayuwa tsayin daka akan a magance zalunci shi ma ibada ne. To amma yau ina matasanmu? Mafi yawan matasanmu sun mai da hankali wajen a ba su albashi na naira 20,000 ko 30 a wata ana sa musu data. Suna tallan azzaluman da su ne suka rubda ciki da dukiyoyin al'umma. Mutane da dama suka kasa samun isasshen makaranta, suka kasa samun isasshen wajen kwana, kasa samun isasshen wajen aiki da za su iya samun abin da za su ci. Suka zamanto 'yan iska masu ƙwacen waya, wasunsu suka zamanto karuwai mata, wasunsu suka zamanto 'yan bindiga, duka saboda makamantan wannan abun ne. Shi ya sa ƙasar China wannan hikimar da fiƙihun suka cire irin wannan abun, suka gane cewa fa wanda ya saci kuɗi to kamar al'umma yake ƙoƙarin kashewa. Shi ya sa suka yanke hukunci ga wanda duk ya aikata haka, suka yanke masa hukuncin kisa. Wannan shi ne, Allah Ubangiji ya sa mu dace.